sai walin ka zaure wancan za ya dawo sanatan nan Jigawa ba sai mun jaddada ba. Ina al'ummar jihar Jigawa sai alkhairi walin ka zaure alkhairi ne. Walin ka zaure alkhairi. Mutanen Jigawa wali alkhairi ne. Walin ka zaure alkhairi 2023 sai wali. Ku zo mu zaɓi walin ka zaure alkhairi ne. Ka zaure sai wali. Walin ka zaure farin cikin al'umma ne. Walin ka zaure mutum na mutane. Walin ka zaure ba mutum bane mai son tashin hankali. Walin ka zaure mutum ne mai son ci gaban matasa da al'ummarsa. Walin ka zaure mutum ne wanda yake son ci gaban matasa da mata da matan aure da zawarawa. Walin ka zaure shi za mu zaɓa. Walin ka zaure mu karkaɗa ƙoƙarin dangwalawa. Walin ka zaure walin ka zaure walin ka zaure. Shi za mu kawo.